shahararre kuma fitacce a masana'antar nan ta Kannywood wato Ali Nuhu ya yi wasu zantuka yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Masu sauraro assalamu alaikum, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu a wannan channel tamu ta duniya. Shahararre kuma fitacce a masana'antar nan ta Kannywood wato Ali Nuhu ya yi wani zance yayin da yake cewa Ramadan Karim, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara sutura, ya kauda maƙiya, Allah ya karɓa mana ibadunmu na wannan watan, Allah ya sa mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai gida. Mun samu wannan sanarwa ne a shafinsu na Instagram da ya wallafa. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sauran bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.